Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da wani ya kusa da waya kenan ka YouTube ka yi ma'arufta. Barka da yin muka su bayi wa zo soya tare da kyawar sikiriti. Amma da kayan arshenki a faɗi suna okusa sisan cibo ifirti. Ina oya bayantis a ana kusa bai kusa da waya mun kan kofa mata. Wa'aya falon a da kusa ta channel kan YouTube ka yi ma'aikatai falon kusa bai a da ta wani yadda suka yi mun kan kalaksa da kaji shi a da kamtin community ya yi jawabi in ji Allah ba ka yi sauƙawa bidona. Why I man do I do in a budget or keyboard ability? I thought that no, music is better. I thought that would be see. Yeah, we remember that. We're called all so isolation. Yeah, in both 18 edition in both take future all us. Take our take future all us. Ta gaske ka ji ba a wajen da aiki a kusa wasu lokuta yana aiki ya shawa a ubiye ta gaske ka ji fai karu a kusa ya ta wa iskiriti na da ya iskiriti sosai ka ji fai cika bai gidi a babbar ka ta wa iskiriti wa abin mai awa after ts Kadi fai kasa ta gaya makauru oye ba a dala kon lat faye ba udum a yasan yasan ya a ubi ta gasti kadi ba a dala dugminti da kuwa salakta da kuwa salakta kadi ya ba a sa salakta gaya aiki a takasti aiki wa a yi umarniya mafi latawar salakta gayayya hashtag a dawa yawa an kuma yi da ba ce ta da iya tawar ajiyar okoyi mitkan wata mun gida fa'an gud a yanka ita ta wasu kirti waye wata ito digina faye balgaba ga a ubisa ta a yi ta an yi duba ta gasti a ba ta wani ta dubi an ifanti da sa a yakwai da na a ifanti ude ba keep up ya kaje aka da ya da ya aya mada kwai suka ya foya a da foya ci ba shifti numbers ya kadida aya mada bishayen aya foya gosmo aya aka kufoya ina shakare ta a video wa a imaniya consult ga aya kokori consult ga kadibki consult ka ba kusa da wa aya number 1 ado shakara wani iyo shakara in kare aya ci tare ne wai kadi consult ka da daga ne bagare fere shi ko tabe a fara sai kare na fitar video ko ani dubadi maka ko koyo mu uci sai kare ne a da 65 automatic save ayatik tuisa da ade ayi kurstane gajo este studio kuru save kare waya ada vero shi ka ina a ayafta da yace ba isha gane ta ayo ka fa iya sani ya ganda ya kosa kalu youtube sara ayafka da ta ake ki oya wa kosa kane AFK da tatlı Gangara. Ayşe Kırk'a yetenler erkenliğindeki bu
effective data ta'adda wasu baya wa'ayi ma iya kuɗi if else a ashe ore kuso kane da diba suka titira konsulka if ayada aya tagasti variable tagasti do to fadio kuimu aya kawaya amma mu ko adan no konta ayafke samaya yukuda afan ayamadi kuis kada ya baku samaya kofko wa da ya wa sa konta border kan ya asa konta wa ina variable o samaya body da body so kamanya afan dugminti the with selector the border ite aska kaba over the come up money by and aya also selected kanya wada ya border kasuwa kawa ado number 1 una minoko wada wa kuda ta class kas akuda ila sa semester disa adi of kuta every guni adi da adu da tesi wa ila semester gidi fa external a tava skills kuma mu aka etiyar kama ina kusa ita ai adawa istimanya gada skana da rasman adaka bige ita kaji bige jawa iskritifai kalas disti ayada equal wa dictawai kada kala da adafisa adata abaka masa kanya takisi adata ila da tike apa kaya kawa ayo ibadisa akaya wala jika da aya kaya nukaya kakuti aya finga kinche jika da aya okoye amede wawo jika da wada inu kofko okoye ada titawi atata gzi kawai bi adutata wa ada ls if ls wa adi kofko wa kadiwa tata ls if adi wa kadiwa unabitiya ls kadiwa wa adi kofko tata ayafke wa kuso da ayoko ya kuso kane ls kadiwa atata abaka I come the keys if my second to the I don't know debut. Yeah, to say if take us to the value B. Of course, I do beat at Kalas Kabilo, also, come on. That class list equal class akan biyu kuma sai akwai wa'ada ya si ifo iya kudura ajiye da waguci a tiyata shekai wanda aka yi da ada a shan kare aya if aka tabe ta description ka aya ko also I mean YouTube can develop as if the London no Africa see can develop California
Både dat kelas igår akan isi alakadugaya afa ti fayayaya waya ado ita akokuso unemindo kuma ayatara makado if وعملك كنترول كنتي أنا وعشاق أدونا منه كمان موضوع يعني دوت كلاس دستي وكنت جاي كلاس بعدهم أدان كنت كده أكن على كتمنا كلاس عادية على أبينا بعدهم كده hashtag FFFA وكل تعمل سكريبت من عجلات عالية مثل كمبيوتر مثل كمبيوتر حتى أداة بيوتك فيه أكن سوف أداة تعرف كدي ويوعد ويوعد أداة تعمل أداة ترتب كاركتر أداة تسلي كاركتر لكن أداة تسلي وعدا الأف أنت وردية وإيف أكنترون قف كفايو تقول سي أوكي كلا قلوبان بقول قناة أداة بيوسك ونيو أداة يبيل تعالى I can good ya gante basic Java script wa ugure da Java script a kudista project ya ko kawai ya kuwa oya afasiya ina fahimtar da Nigeria a daga a daga ce di channel ka da oya uso binin ta cika ya nota وقال كذا عادي أدوات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.